alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake sauraro ku a cikin wannan channel mai albarka wato Ƙwarbai TV. Kamar yadda kuka gani a title ɗin bidiyon, mun ce yau za mu koya muku yadda za ku san wasu sirrika a cikin wayanku ba tare da wasu application ba. To, kafin mu fara bidiyon namu, muna roƙonka idan wannan shi ne shigowanka na farko ka danna mana alamar subscribing wanda yake ƙasa, sannan in bidiyon ya burge ka danna mana alamar liking, sannan kai sharing zuwa ga abokai domin su amfana. Sannan in ka danna subscribing ɗin ga wani guri na a gefe za ka ga ya fito ya sa ma ƙararrawa, sai ka danna alamar ƙararrawan domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Yanzu sirri na farko da za mu koya muku yadda misali kana da matsalar ido, in kana so ka ƙara girman rubutu a wayanka. To, abin da za ka fara yi da farko za ka shiga settings ɗinka kamar haka, da ka shiga settings ɗinka kamar haka sai ka yo ƙasa. Ga wani guri da aka sa accessibility sai ka danna a kan shi. To, da ka gan shi za ka zo nan ƙasa, ga wani guri da aka sa magnification sai ka zo ka danna a kan shi. To, da zarar ka danna a kan shi, ga nan sama ga wani guri nan da aka sa magnify with triple tap sai ka danna a kan shi. To, a nan gefen ga wani guri da aka sa wani abu makunni sai ka danna shi ka kunna shi haka kamar haka, sai ka zo ka yi minimizing. To, da zarar ka yi minimizing, yanzu kana so ka ga waɗannan abubuwan da girma, sai ka zo gefen nan sai ka yi triple click sai ka danna su uku kenan, da sauri amma sai ka danna su uku, 1, 2, 3, kun gani? Kun gani? Duk waɗannan application ɗin cikin wayana ne. Idan ina so kun gani, za ku ga sun yi girma sosai. Idan ina so in koma da shi sai in yi haka, in ƙara danna su uku, 1, 2, 3. Idan ina so su ƙara girma sai in 1, 2, 3. Duk ga su nan kuna gani. Waɗannan to duk application ɗin da suke cikin wayan ne. Ga su nan sun ƙara girma, ko matsalar ido kake da su dai wannan dai sun ishe ka ga komai mai kake so ka gani. Kamar yadda kuke gani duk ga su nan. To, sai abu na biyu da na ce zan koyar shi ne, yanzu alal misali kana so ka buɗe abu guda biyu a fuskar screen ɗinka. Kana so ka buɗe abu biyu a fuskar screen ɗinka. Kana so kana kallo a waya kuma sannan kuma kana yin chatting. To, ba tare da wani application ba, abu mai sauƙi da za ka yi, za ka zo misali yanzu wannan shi ne wurin abunmu. Bari in shiga bidiyo guda ɗaya ko wani abu. Yanzu alal misali ga shi. Na shiga wannan bidiyon misali yanzu. Misali na shiga wannan bidiyon kamar yadda kuke gani ga shi nan. To, misali na shiga sai in yi minimizing. Kuma ina so ina cikin yi ina yin chatting. To, abu mai sauƙi da zan zo in danna wurin ƙasan nan inda ake danna wannan haka. To, da zarar ka danna a kan shi, wanne ne kake so ya fito a sama? To, misali bidiyon da nake so ya fito a sama inda zan yi chatting a ƙasa. Sai in zo nan wuraren ga wasu layuka guda biyu na a jikin bidiyon da na yi minimizing, sai ka zo ka danna a kansu. To, da zarar ka danna a kansu kamar yadda kuke gani ga bidiyo na ya yo sama, sai ka zo ka ja wannan ka zaɓa wanne kake so ya zo a ƙasa. To, yanzu alal misali ga shi wannan nake so ya zo a ƙasa chatting, kamar misali Facebook, sai in danna a kan shi haka. To, kamar yadda kuke gani ga shi nan. Bari ku ga wani ikon Allah, kun ga kamar yadda kuke gani ga shi nan. Ina kallon bidiyo kuma sannan ina yin chatting ɗina, ina yin abin da nake so. Kun gani? Zan shiga duk abin da zan yi a wurin chatting ga shi nan kuna gani. Sannan za ka shiga ka ga duk koma me kake so, duk ga su nan. Kuma kana kallon bidiyon ka misali. Kamar yadda kuke gani ga shi nan. Kamar yadda kuke gani ga shi nan. Kamar yadda kuke gani duk ga su nan. Duk ga su nan. Kamar yadda kuke gani to, wannan shi ne sirrin da nake so in koya muku. Shi ne sirrikan da nake so in koya muku.
kamar yadda muke cewa da Allah idan bidiyon ya burge ka danna alamar liking kai subscribe saboda shi ne ke bamu ƙarfin gwiwa yin muku bidiyoyi masu kyau. Mun gode.